Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake buɗe file step by step. Wanda suke tambaya na ba san yadda ake buɗe file ba, kuma idan suka tambayi mutane sai ka ji sun ce musu ba za su iya buɗe file ba. A'a, har yanzu kuna da damar za ku iya buɗe file ɗinku. Kuma akwai wanda suke tambaya na idan suka zo wajen yin KYC ɗin nasu yana yin in review. To insha Allah su ma a wannan bidiyon zan nuna musu yadda za su magance wannan matsalar. Saboda matsalar da ake samu wajen yin rijista ne, idan suka zo saka sunansu sai su saka sunan da ba daidai ba da na jikin NIN ɗinsu. Kuma insha Allah zan kawo muku bidiyo akan yadda ake buɗe stira. Kuma ko yanzu kuka tara file ɗinku da yawa, idan kuna da buƙatar sayarwa za ku iya wannan number da kuke gani a jikin screen magana. Kuma yana da matuƙar muhimmanci ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda bidiyon zai iya yin ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Kuma zan nuna muku abubuwan da za ku yi wajen yin KYC da abin da za ku yi a ba ku damar yin KYC, kuma da yadda za ku cike wa'annan gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani na saka muku tun daga kan wannan installing file browser har zuwa migrate to mainnet na insha Allah gabaki ɗaya. In dai kuna bibiya na a cikin wannan channel tun daga farko har zuwa ƙarshe zan nuna muku yadda za ku magance wannan, za ku cika wannan bayanan gabaki ɗaya. Kuma akwai bidiyo masu matuƙar muhimmanci wanda za su zo bayan wannan bidiyon akan yadda za ku samu kuɗi online da sauransu dai. Kuma da wanda ban san ma yadda ake ƙirƙirar strong password ba gabaki ɗaya zan muku bayani a cikin wannan bidiyon. Na farko dai kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, duk mutumin da yake son a ba shi damar yin KYC to ya tabbata yana yin mining nan wajen kenan. Daman nan wajen ake mining, ya tabbata yana yin mining kullum har zuwa na tsawon kwana 30. In dai har kana yin mining na tsawon kwana 30 za a baka damar yin KYC. Kuma zan nuna muku yadda ake yin verify ɗin phone number, saboda akwai mutane da yawa idan suka zo wajen yin verify phone number bai kamar yadda kuke gani. Idan muka shiga wajen profile ɗin nan, idan muka janyo can ƙasa wanda aka ce mana verify phone number ɗin nan kamar yadda kuke gani, za ku ga number wayar namu bai ba. To akwai wasu wanda suke samun kuskure wajen yin verify phone number ɗin nan. Kamar yadda za ku ga na rubuta muku wata number a jikin nan, wannan na muku misalin ta ne. To wasu za su saka 0 farko idan kamar a Najeriya kuke, to kuma ba zai yiwu ku saka 0 farko ba saboda wannan 234 ɗin nan ya riga ya goge muku wannan 0 farkon. Sai dai ku fara daga kan farkon number ku 7 ko kuma 8 ko kuma 91 ko kuma 70 ko kuma 80. Ya danganta dai da number ku da yadda ya fara. Ba zai yiwu ku fara daga kan 070 ba, sai dai ku goge wannan 0 sai ku rubuta sauran number naku. To ni yanzu gashi nan zan shiga cikin Play Store ina. In kamar ya kasance iPhone kuke amfani da shi sai ku shiga cikin App Store, sai ku zo wajen search kamar yadda kuke gani. Sai mu zo wajen search apps and game ɗin nan, sai mu rubuta Pi Network kamar yadda kuke gani. Na rubuta muku a jikin screen ɗin nan, sai ku rubuta Pi Network. Gashi nan inda kuke gani Pi Network, wannan ɗin da kuke gani. Ko a daidai na waje zai rubuta muku yi installing ɗin shi, to sai ku yi installing ɗin shi. Amma ni tunda na riga na installing ɗin shi gashi nan ya ce na yi open ɗin shi, ko sai ku taɓa kan wajen open bayan ya gama yin installing ɗin. Gashi nan yanzu mun yi open ɗin shi, za mu ɗan jira shi ya gama loading. Ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe saboda bidiyon zai iya yin tsawo. Zan muku bayani ne step by step yadda kowa zai fahimta insha Allah. To bayan ya gama loading, fuska na farko zai nuna muku shine wannan. Nan za ku ga sun rubuta muku continue with Facebook, nan kuma ya rubuta muku continue with phone number ɗin nan. Sai ku taɓa kan wajen continue with phone number ɗin nan. To a daidai na wajen sai suka ce country ɗin nan, sai ku zaɓa ƙasar da kuke kamar yadda kuke gani. Duk ga ƙasashe nan, in kamar a Niger kuke sai ku zaɓa Niger, in a Najeriya kuke sai ku zaɓa Najeriya, in a Togo kuke shi ma sai ku zaɓa Togo kamar yadda kuke gani. To kun ga in kamar ya kasance a Najeriya kuke to sai ku taɓa kan Najeriya, in a Niger kuke sai ku taɓa kan Niger kamar yadda kuke gani. In kuma kuna so za ku iya rubuta code ɗin ƙasar ku kamar yadda kuke gani. Yanzu kun ga da na rubuta code ɗin ƙasar mu 234, kun ga ya riga ya bayyana. To sai mu taɓa kan shi, ko kuma ku yi search ɗin sunan ƙasar naku kamar yadda kuke gani. Kun ga shi ma ya riga ya bayyana. To sai mu taɓa kan wajen Najeriya ina. A daidai na wajen suka ce phone number, to sai mu saka number wayar mu kamar yadda kuke gani. Za mu saka number wayar mu kamar haka. To bayan mun saka number wayar mu to sai mu taɓa kan wajen submit ɗin nan.
to yana wuce a daidai wajen sai suka ce mu saka email address ɗinmu wanda za su tambaye mu yi verify ɗin shi, sai ku tabbatar da kun saka email address ɗinku. Idan ba ku san yadda ake buɗe email ba, na yi bidiyo a cikin channel ɗin za ku iya duba. Yanzu za mu rubuta email address ɗinmu kamar haka, Hikima TV kamar yadda kuke gani, Hikima TV kamar yadda kuke gani, Hikima TV, sai mu rubuta @gmail.com kamar yadda kuke gani. To bayan kun gama kamar yadda kuke gani na rubuta in sunan ku ka saka, to sai ku rubuta email ɗinku dai a daidai wajen, ba abin da na rubuta ba shi za ku rubuta ba, email ɗinku za ku saka a daidai na wajen. Nan kuma da suka ce muku verify your email ɗin, to abin da kuka saka a nan wajen to shi za ku kuma maimaita, ma'ana confirm your email kenan, sai ku yi verify ɗin email ɗinku. Ni kamar yadda kuke gani zan copy shi ne automatic, sai ne pasting ɗin shi a daidai na wajen, ko kuma za ku iya rubuta shi, to sai ku taɓa kan wajen next. Na gaba da zai nuna muku shine wannan a daidai na wajen suka ce password, ma'ana ku yi creating ɗin strong password. Ya ake creating ɗin strong password? In kamar ya kasance a nan wajen wasu suna samun kuskure wajen creating ɗin strong password. Idan aka ce musu creating ɗin strong password ba san yadda suke yi ba. To gashi na yanzu na shigo cikin notes ina domin na nuna muku yadda ake creating ɗin strong password step by step. Saboda haka ne na ce bidiyon zai yi tsawo sosai. To da aka ce strong password, a duk sanda aka ce muku strong password, zan muku misali da sunan wannan channel ɗin. Da farko za ku saka babban baki kamar yadda kuke gani, sai sauran kuma ku rubuta ƙananan baki, daman daga kan 8 abin da ya sama ne. To bayan kun gama wannan, to sai ku saka a cikin symbol ɗin nan, ma'ana za ku iya saka alaman tambaya ɗin nan, ko kuma ku saka alaman @ ko kuma ku saka alaman hash ɗin nan, ko kuma ku saka alaman times, ko kuma ku saka alaman plus. To duk wanda kuka saka yana daga cikin strong password. Me za mu yi? Sai mu saka wannan alaman plus ɗin. Bayan mun saka alaman plus, to bayan mun saka wannan, wai ba shi kenan ba, da wata number kamar yadda kuke gani, sai mu ƙara da farkon number mu ko kuma da ƙarshen number mu, abinda dai ba za mu manta ba kamar yadda kuke gani. To kun ga kamar yadda kuka ga na rubuta hakan nan, to haka kuma za ku rubuta, amma ku sai ku canja shi, ya danganta dai da abin da ba za ku manta ba. In kamar ya kasance kuma sunanka za ka sa, misali in kamar ya kasance sunanka Muhammad ne, to kamar yadda kuke gani in kamar ya kasance sunanka Muhammad ne, da farko za ka rubuta sunan naka. Bayan ka gama rubuta sunan naka, to a daidai na wajen sai ka zaɓa a cikin symbol ɗin duk abin da kake so za ka iya saka. Za ka iya saka alaman wannan star ɗin nan, kuma za ka iya saka alaman wannan and ɗin nan kamar yadda kuke gani, kuma za ku iya saka alaman point ɗin nan, duk wanda kuke da bukata za ku iya saka shi. Yanzu al misali bari na muku misali da wannan, kun ga na saka alaman point ɗin nan. Bayan na gama to sai na saka nambobi, kowace number da nake so. Zan iya saka farkon number wayata, ko kuma ƙarshen number wayata, ko kuma shekaru na, ya danganta dai da abin da nake so. Ni kamar yanzu zan muku misali da 66, ko kuma na muku misali da 2026 kamar yadda kuke gani na rubuta nan. To kuma za ku iya yin amfani da wannan, ko kuma ku canja shi. In kuma ya kasance ke mace ce, al misali kamar sunanki Aisha, ko kuma wani suna makamancin haka, kamar yadda kuke gani na rubuta sunan nan Aisha kamar yanzu al misali, to me za ki yi kima? To sai kamar yadda dai na yi bayani, za ki iya rubuta duk abin da kike so a daidai na waje, sai ki rubuta alaman @ nan ko kuma alaman plus nan. Yanzu zan saka alaman times nan kamar yadda kuke gani. Bayan na saka shi, to sai me shi ma a daidai na wajen sai na ƙara da number, dama daga kan 8 abin da ya sama ne. Kun ga yanzu wannan suna al misali bari mu irga, harafi 8 abin da ya sama ne. Kun gani wannan harafi 11 ne kamar yadda kuke gani. To idan har kuka rubuta wannan automatic zai wuce, in dai har kuka yi wannan automatic zai wuce. Yanzu me za mu yi? To duk sanda aka ce muku strong password, ko da ba a cikin file ba, to za ku rubuta sunanku ne, sai ku ƙara da alaman @ ko kuma da alaman tambaya, ko kuma da alaman point, kamar dai da na muku misali ɗin nan kamar yadda kuke gani a cikin screen ɗin. To kamar yadda kuke gani gashi nan na muku maki haka, to za ku rubuta shi. To bayan kun gama, to sai ku shiga cikin file ɗin naku, al misali na muku wannan, sai ku rubuta abin da na muku misali a cikin notebook kamar yadda kuke gani. To a nan sai ku rubuta wannan sunan naku. Bayan kun gama a daidai na wajen da suka ce muku verify your password ɗin nan, to sai ku yi confirming ɗin password ɗinku. To bayan kun gama sa shi, to sai ku taɓa kan wajen submit ɗin nan kamar yadda kuke gani. Okay. To kun ga idan har ba ku saka yanda na muku misalin nan ba, to haka za ku ga ya rubuta muku. To yanzu za mu ƙara da wannan alama @ ɗin. Bayan mun gama shi ma na waje sai mu kuma saka wannan alama @ ɗin, sai mu taɓa kan wajen submit ɗin nan. Yanzu automatic zai wuce insha Allah. Still dai sai mun ƙara da number kamar yadda kuke gani. Idan ba mu saka number ba, shi ma ba zai wuce ba. To kamar yadda kuke gani gashi nan yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading.
Ahmad dan jira shi game da ni kamar yadda kuke gani. To a daidai na wajen suka ce set up your account. To a daidai na wajen a nan wajen wasu suke yin kuskure nan wajen da kuke gani. Wanda aka ce musu first name da last name ɗin nan. To wajen nan guda biyu yana da matukar muhimmanci ku tsaya ku lura da yanda zan muku bayanin nan wajen sosai. Gunda aka ce muku first name ɗin nan kamar yadda kuke gani za ku saka sunan ku da in kamar ya kasance suna uku kuke amfani da shi misali kamar yanzu Muhammad, kamar yanzu dan muku misali da wannan sunan Muhammad kamar yadda kuke gani Muhammad, in kamar ya kasance Muhammad Abubakar Muhammad kuke amfani da shi. To bayan kun saka kamar yadda kuke gani na rubuta muku Muhammad ɗin nan, in kamar ya kasance suna uku kuke amfani da shi to a daidai na wajen wannan sunan na biyu to shi za ku saka a daidai na wajen. To wajen da suke samun kuskure shine a nan wajen. Wasu to idan suka saka wannan Muhammad ɗin misali sai su bar ba za su saka cikon sunan su na uku ba a daidai nan wajen. To wasu to a daidai na wajen sai su bar sunan nasu haka, maimakon idan sunan naku na jikin NIN guda uku ne to a daidai na wajen sai ka ƙara wannan sunan guda ɗaya a daidai nan wajen. A daidai na wajen sai ku saka wannan cikon sunan naku na cikon na uku kamar yadda kuke gani. Yanzu kun ga na rubuta Muhammad to sai ku rubuta wannan Abubakar ɗin kamar suna uku ke amfani da shi sai ku goge shi a daidai nan wajen. Sai ku rubuta wannan sunan naku Abubakar kamar yadda kuke gani. Sunan kuma babanku shine last name ɗinku da shi kuma sai ku rubuta Muhammad kamar yadda kuke gani. Zan rubuta in kamar suna uku kike amfani da shi kamar yadda kuke gani. In ma kamar ke mace ne kamar yadda na muku misalin nan haka za ku rubuta. A daidai wajen sai ki saka sunanki, sai ki ƙara saka sunan kakanki, a daidai nan kuma sai ki saka sunan babanki. To bayan kun gama wannan daidai na wajen da suka ce muku choose your username ɗin nan to sai ku saka username ɗinku kamar yadda kuke gani. A nan ma wasu suna samun kuskure idan suka zo saka username ɗin bai wucewa kamar yadda kuke gani. Bari na rubuta wannan username ɗin kamar yadda kuke gani sai mu taɓa kan wajen submit ɗin nan. Ya gama dai kamar haka zai nuna muku fuska kamar haka da zai buƙaci ku yi wannan verification ɗin ku yi shi. Bayan kun yi wannan verification ɗin to sai ku zaɓe shi kamar yadda kuke gani sai mu taɓa kan wajen verify ɗin nan. To idan bai wuce ba to sai ku kuma za su dinga canja muku har dai ku samu ya wuce. To sai ku taɓa kan wajen verify ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa kan wajen verify ɗin nan. To gashi nan ya riga ya sai mu kuma taɓa kan wajen submit ɗin nan. To gashi nan suka ce wannan username ɗin wani ya riga ya yi amfani da shi. To idan ya nuna muku haka sai ku ƙara number a jikin wannan username ɗin ko kuma ku canja wannan number da kuka saka ko kuma ku ƙara number ko kaman guda biyu. To bayan kun ƙara wannan number guda biyu sai ku taɓa kan wajen submit ko kuma number guda uku kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa kan wajen submit ɗin nan. To da zaran kun yi haka zai wuce da ku automatic. To a daidai na wajen suka ce wa ya gayyace ku to sai ku rubuta wannan sunan da kuke gani a jikin screen kamar haka yadda kuke gani na rubuta Hikima TV 30 kamar yadda kuke gani na rubuta Hikima TV 30. To a daidai na wajen sai ku rubuta wannan sunan domin su tabbatar da kamar an gayyato ku ne kamar yadda kuka gani suka ce wa ya gayyato ku sai ku rubuta wannan sunan da kuke gani. Idan kuka saka wannan sunan za su ba ku welcome bonus. Za ku rubuta sunan channel ɗin nan shine Hikima TV 30 to sai ku rubuta sai ku ƙara da tasi kamar yadda kuke gani a gaba. Kamar yadda na rubuta muku a screen ɗin nan haka za ku rubuta shi kuma zan ajiye muku a description board ko sai ku copy shi sai ku zo ku paste ɗin shi a daidai wajen. Sai ku taɓa kan wajen submit ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana yin loading. To alhamdulillah yanzu gashi nan mun riga mun gama buɗe file ɗin mu. Yanzu saura sete-seten da ya rage wanda za mu yi. A daidai wajen da suka ce mana get started nan ko sai mu taɓa kan wajen nan. To sai mu taɓa kan wajen kullum inda suka ce muku tap to mining ɗin nan to kullum za ku dinga taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan ne. Kamar yadda kuke gani duk bayan 24 hours za ku zo ku taɓa shi. Sai mu taɓa kan wajen yes ɗin nan kamar yadda kuke gani domin sanar da mu. To a daidai wajen suka ce sai mu kuma taɓa kan wajen allow ɗin nan. Bayan mu taɓa kan wajen allow ɗin nan suka ce send verification email ɗin nan ma'ana mu tabbatar da wannan email ɗin namu daidai muka saka shi. Kamar yadda kuke gani suka rubuta verify your trust email ɗin nan sai ku taɓa kan wajen send verification email ɗin nan domin su turo muku da code inda za ku yi verification ɗin nan. Da zaran sun turo muku da wannan code ɗin za ku shiga cikin email ɗinku ne cikin Gmail ɗinku kenan. To kuna shigowa za ku gan shi a farko kamar yadda kuka ga wannan ɗin da sai ku taɓa kan shi. Idan kuma ba ku gan shi ba za ku taɓa kan wannan layukan guda uku sai ku taɓa kan wajen all inbox ɗin nan.
cikin Gmail ɗinku kenan. To sai ku taɓa, za ku gan shi kamar yadda kuka ga wannan ɗin nan, za ku gan shi na file ne a daidai na wajen ya bayyana muku a farko. To sai ku taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. To bayan kun taɓa kan shi, to wannan code ɗin da suka ba ku nan, to sai ku matse kan shi. Bayan kun matse kan shi, to sai ku taɓa kan wajen copy ɗin nan. Bayan kun taɓa kan copy, sai ku yi minimizing, sai ku shiga cikin file ɗin naku, sai ku yi pasting ɗin wannan Gmail ɗin kamar yadda wannan code ɗin da kuka copy kenan. Da zarar kun yi pasting ɗin shi, to sai ku taɓa kan wajen confirm ɗin nan. To da zarar kun yi wannan, automatic za ku ga ya rubuta muku verify. To da zarar kun yi wannan, za ku ga ya wuce da ku, ya dawo da ku baya kamar haka. To sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku next nan, kuma taɓa kan wajen next nan har ku gama kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani mun gama, sai mu kuma koma ba, sai mu kuma taɓa kan tsakiyar nan wajen da kuke gani. To bayan mun gama da wannan, yanzu mun riga mun buɗe file mu. Kullum za mu dinga zuwa daidai nan wajen muna yin claiming ɗin file mu. Za mu dinga samu kullum a awa, za mu dinga samu 0.003 ɗin nan, sun ma yi helping ɗin shi sosai. To kullum dai za ku dinga zuwa kuna yin wannan. To yanzu kuma abin da ya rage next, wanda zan nuna muku a gaba, yanda za ku yi verify ɗin number wayar ku, kuma da yanda za ku ƙara wa mining ɗin ku gudu da sauransu. A takaice dai duka na muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, kuna son ku danna mishi alamar like.